Taraliya, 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 Taraliya. Billahi lazi ko ke yau zan kawo ƙarshen takaddamar da ke tsakanin da ke. Ina so ki sani Salile ba sa aiki ba. Salile nawa ne ni kadai bauti. Wallahi kawata ga wai ɗaukan mataki a kan. An kuma ba haka ba kika tsaya kallon ruwa kwato ce kike da. Haba kawata ai faɗa ma ba ta lokaci. Kadira ta wuce shi yake kawo da rabon wani. Sabida wallahi akan Salile ni din ba abin da ba zan iya aikatawa ba wallahi. Shi yasa kike burge ni wallahi. Idan mutum yayi maka kankara sai kai masa na itaci. Kin san shi jihadi akan abin da kake so halaka. Yau ko a ne ko a ke baito. Yau ne ranar da za a yi taraliyar da a tarihin masoyan duniya ba. Kawata na Taraliya, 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 Taraliya. Ina za ki na ganki da ƙyar sanda kina huci haka. Allah sa da lafiya. To ina za ki je? Jihadi zan. Jihadi akan me? Akan so. So kuma? Au. Kai ana ka tunanin so bai kai abai jihadi ba? Dole ka domin ni akan so ba abin da ba zan iya yi. Yanzu ke ki rasa abin da zaki jihadi akan sa sai so? To a gaskiya kana da karancin tunani akan so. Ni akan so babu abin da ba zan iya aikatawa ba. Akan soyayyarwa zaki jihadi. Salile. Taraliya. Wadda shi yanzu tun da za a ce na turo mati gidan nan ki ba shi kuɗin dashi sai ya koma ya ce mun wai kin ce bai haɗu ba. To ya za a idan Allah ba hakuri zaki ba kuɗin kin san aikin harkar na jama'a sai wannan ya kawo kuɗin ya haɗu sai a baki. Ƙwarai da gaske amma ina ganin mu ba mu san ciwon namu kuɗin ba muka haɗo muka miki akan lokaci mu me yasa daukar mu Allah ya kawo lokacin dauka ba za ki hada kudin akan lokaci mu ki bamu ba mu ba ma san namu ne ko ba mu san kudin mu ba. Abin da nake son ce miki dan Allah ke hakuri in kudin ya hadu in an hado kudin insha Allah zan tura miki har gida. Ha wannan wani lissafi ne haka lokacin da ake dashen nan na taba kwana ɗaya ban kawo miki kudi ba a ranar wataƙila wani lokaci da sassafe ma nake sa mati ya dauko kudin ya kawo miki gidan nan amma yau kwana biyu da daukan dashi ba a kawo kudi na ba. To, ki yi hakuri dan Allah. Gaskiya ni dai bana san rashin adalci na kuwar da shi gaskiya yawa na saki aiko shi ki bashi kuɗi dan Allah dan Annabi. Bana so mu dinga rashin mutunci da ke. Ina ganin girman ki wallahi na jin nauyin ki. Ko da yake wannan ne kake so? So ne ya taba. Shi yasa ka ganni a cikin wannan yau. Thinking kariya iyakansa. So kuma? Ko so ya miki? Wata ce take kokarin raba ni da wanda nake mutu akan sai. Yau na shirya jihadi akan domin na
ne yake wanda yake so ya raba ni da wanda nake so. Wani ke kwarin raba ki da wanda yake so a ruwa? Bai to kuma? Wannan yakin kifakin sun wa yake so? Salele. Salele kuma? Kwarai kuwa Salele. Domin ka ce Salele ya ke namijin da za a yi kansa. Gaskiya ne, kuma an ce so ruwan zuma. Taraliya. Zaki da ake tabe ni. Da ni kike zuciya. Binta. Ina Binta ta tafi ne? Ta je shagon shehu ta siyo miki shiri da Ma yanzu bata da ba? a Allah da yanzu za ta dama na. Ai na ce bar ta yi sauri. Kai na gaya mata tumaman ka ban ma. Dan Allah da Annabi. Bintu ki yi kokari a tumaman nan da wuri. In ci in tafi gona. To ba komi Allah da yanzu nan za ka. Haba. To. Na gode. Kika ce? A na ce ta fi dawowa. Yawwa Bintu na. Ki san me nema ne? Idan baya ci, wata ran ya fita sai dai a nemo shi. Ko? Wallahi. Banda dai sha'ani dai dan bin ya cuci na kauye. Daga ganin ki an san cewa ina kokari. Taba ma. Salele. La ilaha illallah. Wannan baccin na asara na mene? Dan Allah ka taso ka fito ka zo ka ci abincin aike ka. Me haka? Kai Allah ka je ka sha ka zo in aike ka. Maza ka je ka dawo. Yau inda gaskiya ba inda za ni. Ban gane ba inda zaka ba. Me dalili? Saboda wa'annan yara. Waye da yara? Bai to da harira. To ko uban kama da na haifa bai isa in kirawo shi zan aike shi. Ice ba za shi ba. Ina ruwanka da wasu yara? An na fita takura mun suke. To so dole ne su je su nemi wani. Kai kuma Allah ya baka wata. Ya za su dinga takura maka? Kai kaɗai ne namiji a duniya? Ai da maza da yawa barkate ga su nan falala ko ina. To bari in gaya maka. Wallahi in ba su rabu da kai ba. To wallahi Allah mai gari shi zai raba mu da su. To inna, ni na gaya musu. Sun ki ji kuma. To ka bar ni da su, ni zan maganin su. Mai gari ne zai raba mu da su. Duk kowace in ci ubanta. Ba ka so. Kana ji na Salele? Ba ma ita ba su wa'annan yaran. Iyayensu ma duk sun san halina karkaran nan ba wanda bai san ni ba. Billahi lazi. In na dinga zawaro ina bala'i a garin nan wallahi sai an rasa mai sako da ni. Ni maza ka ci ka zo ka je aikin. Haka kawai za su takura ma jikana sun rasa masoya shegu. To Masar ma zan je in yiwo maka aure balarabiya gashi har baya. Wallahi za su takura ma jikana. To can dai ga su gaza. Zomo ya ji kiɗan farauta ba a yi. Bakin jinin su yayi yawa. Bakin jini yayi yawa. Za mu samo maka kyakkyawa. Masar zan je in auro maka balarabiya gashi har baya. Ka kwantar da hankalinka. Zan maganin su da su da iyayensu. Zan haɗa su da mai gari. Taraliya. Ke nake nema. Mu kuma ke nake farauta. To ai ga fili ga mai doki. Kin ga ku kawai su kuwa ce ta rage. Na rantsi da Allah Harira yau tsakani da ke wani sai ya bar duniya.
Bintu, layira kuma? Kwarai kuwa, amma ina so ki sani yau ke za ki riga ni tafiya nan ba da jima ba wallahi. Gaskiya ne, ta yaro kyau take ba ta karba. Taraliya. Amma bai to baki da kunya wallahi. Ki zo ki tare da ni da masoyina sannan ki zo ki gaya min haka? Ƙarya yake yi wallahi. Salele na wani ni kadai. Ƙaryar ki ta sha ƙarya wallahi domin Salela mallaki na ne. Duk cikin ba macen da ta kai matsayin da zan yi soyayya da ita. Dan Allah dan Annabi ku yi hakuri ku je ku samu sa'annu amma ba ni ba. Idan kuma ba haka ba wallahi sai na dauki mummunan mataki akan ku. Dan duka ba na son ba ku mun ba saboda kuna bata min suna a gari. Duk inda ne sai an dinga bina. Haba Salele. Ni ce fa bai to ta ka. Kanki ake ji. Ni Salele ban da wata budurwa bai. Balantana a cikin zama tawa. A duk duniya baka da wata wacce ta wuce. Kuma ba da wanda ya wuce ka a cikin zuciya. Gaskiya ne Zubaida, shugaban makarantar duniya. Tunda Allah ya halicce ni, ban taba jin ina son ku wallahi. Dan haka ku rabu da ni. In ba haka ba zan muku wulakanci da ba za ku taɓa mantawa da ni ba wallahi. Idan kun ƙi ji wallahi zan kai ku ƙara wajen iyayenku. Dan haka kun ga tafiyata. Salele. Wallahi Salele ina son ka. Kuma yanzu na fara son ka ba zan taɓa daina son ka. Kuma na rantsa da Allah na yi alƙawarin yaƙi da duk wanda ya ci zai shiga tsakanin soyayya ta da kai na rantsa da Allah. Gaskiya ne wasa farin girki. Wannan kanki ake ci. Kar ki bari ni karo biyu wallahi. Wannan kuma matsalar